Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda a baya muka san cewa akwai wata magana wadda ke tsakanin ƙungiyar CEDEAO da kuma ƙungiyar Confederation kin IAS, wadda tun lokacin da ƙasashen IAS suka bayyana cewa sun fita daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO ta tabbatar da cewa za su yi kimanin shekara guda kafin su fita daga cikin wannan ƙungiya. Aka zo aka yi shekara guda ɗaya, wannan magana ta cika. A yanzu kuma an tashi, CEDEAO suka yi wata magana mai kama da harshen damo, suka ce tunda yanzu shekara guda ta yi, waɗannan ƙasashe ba su dawo ciki ba kuma su nuna cewa suna da buƙatar su dawo a ciki ba. Don haka CEDEAO ta ce ta ba su wata 6 nan gaba. In wata 6 ya yi ba su nemi su dawo ciki ba, ko kuma wani abu da zai sa su daidaita da CEDEAO, to daga wannan lokacin ita CEDEAO za ta tabbatar da cewa wannan ƙasashe na Confederation kin IAS sun huta, ba su ba CEDEAO, babu CEDEAO babu su. To a halin yanzu cikin wannan lokaci da muke tafiya a kwana a tashi, ba wahala ba ne a wurin Ubangiji, tunda a yanzu saura wata guda, kenan sai mu ce wata mai kamawa a cikin shi ne wannan dele zai cika, wanda ƙasar Confederation kin IAS za su ƙara tabbatar ma da duniya cewa su alƙiblar su guda ce, kuma abin da suka sama gaba za su kai gare shi, kuma za su cimma muradinsu da manufofinsu. Wannan shine a baya ƙungiyar CEDEAO ta yi wani taro wanda shi ministan harkokin wajen Najeriya yake cewa akwai wasu ofisoshi na CEDEAO da ke cikin ƙasashen Confederation kin IAS, musamman a Burkina. Ya ce akwai wasu ofisoshi waɗanda suke kula da ɓangaren kiwon lahiya. To kaga wannan duka abubuwa ne waɗanda ya gai, waɗanda kwata-kwata al'ummar CEDEAO ba su ma san waɗannan abubuwan ba, ba su ma kuma san CEDEAO ba ma tana ma da waɗannan tsare-tsaren, duka ba a san su ba. Sabida ainihin tahiyar dama ba wai an girka ta bane ba sabida talakawa su san menene ake ciki, kuma su san me ake yi a kai. Waɗannan ofisoshi da yake magana waɗanda suke cikin Wagadugu na Burkina Faso, tuni gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore ta riga ta ɗauki matakan cike dukkan gurbin da CEDEAO za ta huta ta bari, har da dukkan ma'aikata da kake magana, waɗannan ma'aikata za su rasa aikinsu, ina ne za su sa kansu. Wannan duka kama ne kuke yi, wanda ba ku san tanadin da shugabannin ƙasashen Confederation kin IAS suka yi ba, sabida su ba komi ba ne ba za su dinga hutawa suna bayyana muku su ce ga tsarinsu, su ce ga tsarinsu. Mutane ne su masu tsari kuma da alƙibla da sirri a cikin tahiya. Kenan wannan lokaci da ya taho, insha Allahu muna jira mu ga menene ƙungiyar CEDEAO kuma za ta ƙara ƙirƙirarwa dai a gyan akan waɗannan ƙasashe guda uku da suka huta daga cikin wannan ƙungiya. Za mu ga menene za ta ƙara ƙirƙirarwa a kan cewa ha'i yau jiya dai suna nan a makale, sabida suna ja baya ƙungiyar CEDEAO na bin su. Kuna raba gari da su suna bin su, suna raba gari da su suna bin su. Kenan wannan shine yake ƙara tabbatar mamurta cewa CEDEAO amfanuwar da take yi dama da waɗannan ƙasashe guda uku ba ƙaramar amfanuwa suke samu ba a kansu, ba ƙaramin ci gaba suke kawo musu. Ana rihewa ne domin ana ha ƙarami ha babba a cikin tahiyar. Kenan wannan ƙarami ne a danne shi, wanga babba ne shi kuma sai ya yi abin da ya ga dama. To wannan tafiya ta ƙare. Wannan cikakken inci da ƙasashen Confederation kin IAS suke nema, insha Allahu, Allah ya so ya yarda zai tabbata
cikakken inci kuma a ƙasashenmu da izinin Allah duk wasu shugabanni waɗanda suke da muradin bauta ma turawa, to insha Allahu in Allah ya so ya yarda a cikin tsarin tafiyar Confederation kin IS, Allah Ubangiji zai kauda mu musu, Allah Ubangiji zai raba mu da su, mu ma al'umma za mu yi tsaye haikan. Duk wani wanda muka ga cewa wannan tahiyan mu ta bambanta da shi, to kowane ne shi za mu yi magana a kan shi kuma za mu bayyana manufofin shi da turoshin da aka yi. Kenan don haka ƙungiyar Sediyawo muna jira, muna kuma sa ido, muna kuma kallon abubuwan da kuke yi a ƙarƙashin ƙasa, muna ganin abubuwan da kuke shiryawa. Don haka ƙasashen Confederation kin IAS lokaci suke jira na tabbatar da cewa sun huta daga cikin wannan ƙungiya. Amma harka irin ta diplomasiya ta ƙasa da ƙasa, wadda a baya ministan harkokin wajen Najeriya ya zo a Niger, wannan ita akwai ta a gehe take daban, amma mu'amala irin ta ƙungiya wadda za a kawo wasu tsare-tsare, wadda za a shigo da wasu dokoki na turawa a kawo a ce a wagga ƙasan ma sai ta yi aiki da su, wannan duka ƙasashen Confederation KIS sun barranta da kansu da wannan tsarin. Kenan don haka ƙasashen Sediyawo duk ƙasar da take so ta yi mu'amala da ƙasashen Confederation KIS, to su ƙofa a buɗe take a wajensu. Ku zo mu yi mu'amala da ku irin ta ƙasa da ƙasa, ba mu'amala ba irin ta ƙungiya da ƙasa ko kuma a ƙungiyanmu guda da ku. Idan har kuna so tahiya ta yi kyau, to wannan shine mataki wanda ya kamata a ce Sediyawo za su ɗauka domin daidaita alaƙarsu da ƙasashen Confederation kin IAS. Wannan shine a yi hulɗa ta ƙasa da ƙasa, a mai da ƙungiya gehe, saboda ita wannan Sediyawo ba ta da amfani. In ba ma Sediyawo ba, yaushe ƙungiya ta kafirai maƙiya Allah su zo suna magana akan addini? Wannan abun kunya ne, wallahi abun kunya ne ga Najeriya. Wai ƙungiyar Sediyawo ta hito tana magana cewa wai ba ta yarda da dokar da za a hukunta mutumin da ya yi batanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ku asuwa wanda aka yi duniya da lahira domin shi, ku asuwa, suwa ne ku? To da yake Najeriya Allah ya riga ya jarabce su da miyagun shugabanni, ya jarabce su da azzaluman shugabanni waɗanda kwata-kwata ba su san zahin ƙasarsu ba, ballantana ma al'ummarsu. Saboda sai ka san zahin ƙasarka ne za ka sanin zahin al'ummar da ke ciki. To Najeriya 'yan uwanmu, sai dai mu yi muku addu'a Allah Ubangiji ya hudda ku daga cikin wannan yanayi, Allah kuma ya ɗaukaka mu ƙasashenmu na Confederation kin